Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa cikin wannan tasha ta ta Nasir Online Hausa TV. To a yau dai zan muku bidiyo ne akan yadda za ka yi free browsing ba tare da data ba. To daga farko dai kuna gani, bari mu duba mu gani. Ok, wannan sim 2 din akwai data a ciki, bari mai da shi sim 1. To a mai da shi sim 1. Bayan ka buɗe datan wayanka sai ka sa fly mode. To gani na sata fly mode, layuka ma duk aka suke. To sai ka shiga dialing call ɗinka sai ka danna star hash 4636 ##. To kana dannawa zai wuce da kai nan, dan ya kawo kanan gane inda aka rubuta mobile radio power sai ka taba. To bayan ka taba mobile radio power sai ka fito. Yanzu haka za ka yi kallo normal ba tare da data ba. Za ka shiga TikTok, ga shi nan za ku gani. Za ka yi kallo normal lafiya ba tare da kana da data ba, kuma wayanka a cikin fly mode. Kun gani. To mun gode da Allah, duk wanda ya kallo wannan bidiyon dan na mana subscribe ta ƙararrawa. Mun gode.